Nabila fitilar raina kin zamo, kin mamaye zuciyata da jijiya. Kaunar ki shi fa MD nake bara, tallafa rai Nabila zo ki tallafa. In ban ganki ba bana iya komai, MD gaske na ki ne Nabila sahiba. Kaunar ki shi fa MD nake bara, tallafa rai Nabila zo ki taimaka min. Angonki shi ne ake take, kaunar mu ta zagaya ma ko ina. Na samo yarinya mai kyan tarbiya, babu kamar takabcikan da na shaida. Inde Nabila tana nan a raye, to ni ma MD gaske ina da rai. Da an ce babu Nabila babu ni, gaskiyar lamari shi nake faɗa. Nabila kin mamaye mun ko ina, kwantar da hankalinki ina nan. Komin daren dadewa za mu yi aure, karyar mahasada ba su iya mun komai, sai dai su ta hasada ni ko ina gaba. Na ga alama ba yau ba ma tun jiya, haɗin rabuwa ya zai raba kunjiya. Dama kun haƙura yau kun taimaka, ko taimaka wa kanku ku daina hasada. Haɗin rabuwa ya zai raba masoya, Allah ne ya bani Nabila gimbiya, yau kuma shi ne ya nufa na ke waka. Sako na zai iso muku mahasada, ku ta hasada MD na yi gaba. Nabila kwantar da hankalinki, wata rana za mu zam ango amarya. Nabila na faɗa ina sanki ne, ba ma sai na furta ba yana arai. Ke ma na san kina so na da gaskiya, waye zai raba mu yau yayye ƙarya. MD ni na shirya na yau dan mara, duk mai son yara ba ni da ke zai sha wuya. Wuya randa na fara ganinki Nabila, sai na ji zuciyata tana bugu. Wai ita dai shawarar da take bani, in biki ko ina ne kije da ni. Ai koma shawararta tana da kyau, tun daga shi yau na biyo ki sahiba. Yau dai na biyo kike ma bakin sani, ni da ke za mu zamto ango amarya. Amarya, amarya. Wai an ce karki so ni ina yin waka, ai waka ba aikin jahili bane ba. Masu tsokanar Nabila kun yi karya, ni ne MD gaske mai san Nabila. Wannan ita ce wakar Nabila ta biyo, MD gaske na godewa masoya, masoya, masoya. Alhamdulillah, domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe ni a lambar waya kamar haka 08164211484. A sha saurari lafiya.